Bismillahirrahmanirrahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Littafi mai suna Halimatu Sa'adiyya. Marubuciyar wannan littafi Maryam Muhammad Hassan, wanda ya ɗauki nauyin littafin nan Ismail Sani Ahmad. Sanye take da hijabi dogo har ƙasa, ruwan bulu, hannunta riƙe da Kur'ani da alama makaranta za ta je. Daidai wani gate ɗin makaranta ta shiga, ina ɗaga ido na ga an yi rubutu da manyan baƙi, Markazul Ihsan Metropolitan School. Budurwar nan wacce ba za ta wuce shekara 15 ba a duniya ta yi sallama, Assalamu alaikum, da murya ta mai daɗin sauraro. Mai gadin makarantar ya amsa mata yana, Halimatu Sadiya, har kin ƙaraso kenan? Wanda aka kira da Halimatu Sadiya ta yi 'yar murmushi ta ce, baba, wallahi yau ma ina ganin na makara har 12:30 ya goda. Ta yi magana tana kallon agogo da ke maƙale a jikin bangon. Ina wuni baba, cewar Halimatu Sadiya. Mai gadi ya amsa da fara'arsa yana cewa lafiya lau 'yar albarka, Allah ya yi miki albarka, ya baki abin da kike nema duniya da lahira. Amin summa amin baba, na gode, cewar Halimatu Sadiya da take ƙoƙarin shiga harabar makaranta. Duk malaman da ta haɗu da shi sai sun gaisa. Ko da ta haura sama inda ajinta yake ta nufa da isarta ta tadda an gama shara, ana shirin zuwa masallaci domin yin sallah. Dokar makaranta duk wani ɗalibi a makaranta zai yi sallah azhar, ita ma ƙara haurawa ta yi don zuwa masallaci. Bayan idar da sallah ne aka yi azkar, sannan ɗaya daga cikin malamai ya tashi ya yi faɗakarwa kuma ya ɗauki attendance wanda suka yi sallah a makaranta. Halimatu Sadiya na ga tana saukowa daga stairs, wani aji direct ta nufa wanda ke kallon sama, an sa primary 6. Tana shiga ta bi kowa wurin zaman shi, suka yi musabaha, sannan ta koma wurinta. Ba a fi minti 5 ba wani malami ya shigo, 'yan aji suka tashi suka gaishe sa, ya amsa da fara'a a fuskan shi. Nan ya umarce su fara muraja'a kafin lokacin ƙari yayi. Suka fara a tare, abin burgewa. Ƙarfe 2 daidai ya ce za su fara ƙarin Kur'ani. Malamin sau 2 ya biya musu suka iya. Bayan ya gama shafi 1 ya ce duk wanda ke da hadda zai iya zuwa. Halimatu Sadiya ta fara miƙewa ta hau tafiyanta cikin natsuwa da kamala har ta isa inda ake bayar da hadda. Malamin ya umarce ta da ta zauna a wurin, ya faɗa a cikin sanyin murya. Tunda Halimatu Sadiya ta fara karatu, ajiye tsit kamar ba mutane saboda ƙira'ata kamar na Sudet sosai. Malamin ya yaba mata, sannan ya ce, Halimatu, ɗauko littafin haddaki in yi miki signing. Haka ta je ta ɗauko ya mata, ta koma wajen zamanta don yin tilawar wasu littattafai kafin sauran waɗanda za su bada su gama. Ƙarfe 3 aka fita break don cin abinci. Halimatu Sadiya na aji na ga wata matashiyar budurwa ta shiga da sallamarta wanda ba za ta wuce sa'ar Halima ba. Wurin Halima ta nufa suka yi musabaha. Halima, dan Allah ban gane ki ba. Murmushi ya bayyana a fuskar matashiyar budurwar. Ni dai sunana Hauwa Usman, a nan makarantar nake. Kullum ina ganin ki kina burge ni don ban daɗe da shigowa makarantar nan ba, amma ɗabi'unki sun mun, kina da mutunci. Ta ƙarasa magana tana murmushi. Ta yi murmushi wanda ya ƙara bayyana kyawunta. Na gode, ni kuma sunana Halimatu Sadiya Muhammad. Hawwa'u ta yi murmushi ta ce, ni ina a ajin Malam Bashir ne, aji 4. Kinga idan ban gane ba sai ki dinga koya min. Ta yi magana cikin zolaya. Halima ta ɗauko food glass ɗin abin da ta zo da shi. Bismillah, ƙarta Hawwa'u, alhamdulillah, ta ce. Ta haɗa rai ta ce, kar ki manta hadisin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce babu kyau mai da hannun kyauta baya, don haka bai kamace ki ce min alhamdulillah ba. Hawwa'u ta ce, ƙawata kenan. Nan ta buɗe jollof ɗin shinkafa ne ya ji kayan ƙamshi. Ammi ta ce, Sadiya ki tashi ki je ki yi hadda. Ta yi magana tana ƙoƙarin tashi. Nan suka fara cin abinci har suka gama. Hawwa'u ta ɗauko Kur'ani ta ce, don Allah biya min nan, ina so gobe in ba da hadda. Halima ta amsa, ta fara koya mata har sai da ta iya. Ƙarfe 3:30 aka koma aji domin ci gaba da karatu. Malamin su Halima ya kira rijista, sannan ya ci gaba da biya musu karatu har lokacin sallah. Hawwa'u ce ta fara zuwa ajin Halima, tare suka fita don yin Allah, sannan suka dawo. A wajen sallah aka fara muraja'a. Dokar makaranta kenan in an zo sallar asar kafin lokacin ƙarasa sai an yi tila. Ana idar da sallah, malamin ɗazu ya miƙe ya kira sunayen attendance wanda suka zo da wuri suka tafi don ci gaba da karatunsu. Ƙarfe 6 aka tashi daga makaranta. Halima ta fito tana tafiya cikin sanyi har ta ƙaraso ƙofar fita. Ta yi mai gadi salama, tana fitowa ta tadda Hawwa'u na jiranta. Hawwa'u ta ce, ƙawata, ke nake jira mu tafi mu sauke ki a gida tunda ni an zo ɗauka na. Halima ta yi murmushi ta ce, ƙawa, ai gidanmu ba nisa, da ƙafa nake zuwa.
da kin bashi kawai kar ku kai magariba a hanya. Ta ƙarasa magana tana mishi. Hawwa'u ta ce to shikenan ƙawa, ga yayana ku gaisa da shi sai ki bi mu in ga gidanku. Halima ta ce to ba komai mu je. Suna ƙarasa gaban mota. Hawwa'u ta ce ya Abdul Fattah ga new friend ɗina wanda aka kira da ya Abdul Fattah. Ya jiyo fuskar shi da fara ce to Lil6 har kin yi ƙawa. Halima tana gefe tana kallon sai da Hawwa'u ta ce ƙawata ga yayana. Halimatu ta gaishe shi ya amsa mata da murmushi sannan ya ce a sunanki ƙawar Lil6 ɗina. Yayi magana cikin sanyin murya irin tasa. Ahmad ta ce sunana Halimatu Sadiya Muhammad. Ya Abdul Fattah ya ce wow nice name. Halimatu Sadiya ta yi murmushi ta ce thank you. Nan yayin Abdul Fattah ya ce Sadiya ki shigo mu ajiye ki a gida. Nawa sai da ta kalli Hawwa'u alaman ta ya amma Hawwa'u ita ma ta nuna alamun sai ta shiga. Haka ta shiga ba don ranta ya so ba. Halima Sadiya na kwance har suka iso wani madaidaicin gida na rufin asiri. Halimatu ta fito ta ce Hawwa'u ga inda nake rayuwa ni da iyayena, ga can babana ku fito ku gaisa. Sai magana tana nuna wani dattijo mutum fari sok kamar Halima. Hawwa'u ta ce to ƙawata. Halimatu Sadiya ta ce bari in yi muku iso daga gare shi. Halimatu ta ƙarasa wurin babanta wanda yake zaune yana kallon wanda suka sauke ɗiyarsa daga mota. Tana ƙarasuwa ta ce barka da yamma baba. Ya amsa mata ya albarka su waye wa'incan na cikin mota. Halimatu ta yi murmushi. Baba wata ƙawata ce da yayanta ya zo ɗaukanta shine ta ce tana so ta ga gidanmu kuma su gaisa da kai da Ammi. Baba ya ce maraba lale. Yi musu iso. Na Halimatu ta je ta sanar da su Hawwa'u tare suka iso suka gaisa. Hawwa'u ta ce bro don Allah ka bar minti biyu in je in gaida mamanta. Ya Abdul Fattah ya ce to karki daɗe kin san mom za ta neme mu. Da sallama suka shiga. Mama Halimatu tana zaune da Alama bata daɗe da gama aiki ba ta zuna huta. Amma ta ce Ammi ga ƙawata daga makaranta sunanta Hawwa'u. Ammi ta yi yar dariya ta ce sannu Hawwa'u ya mutan gida. Hawwa'u ta gaishe ta suka fita don tafiya. Halimatu har bakin mota ta raka ta suka yi sallama. Ta kuma zata shiga don an fara kiraye-kirayen sallah. Baba ne ya tayar da ita ya ce Halimatu ina son magana da ke in na shigo gidan. Ba gardama to baba. Allah ya shigo da kai lafiya. Bayan sallar isha baba ya shigo gidan a baya zauna. Amin ta kawo mai abin suka ci sannan ya ce Halimatu Sadiya. Halimatu ta amsa na'am baba. Baba ya ce Halimatu ta amsa na'am baba. Baba ya ce Halimatu ina so ki ji ni da kunnen basira. Haƙiƙa na san kin san hankali kuma na san ba za ki abokan banza ba amma a duniyan nan ba a yarda da mutum don mugu bai da kama. Bare ki ce za a gane su don haka Halimatu ki natsu ki san da wanda za ki yi ƙawance. Halimatu ta ce insha Allah baba zan dinga lura insha Allah. Baba ya ce yauwa yar albarka Allah ya miki albarka. Halimatu ta ce amin baba na gode Allah ya saka da alheri. Amin ta ce Sadiya ki tashi ki je ki yi hadda. Ta yi magana tana ƙoƙarin tashi. Halimatu ta ce to Amina. Ta miƙe tana cewa baba Amin sai da safe. Amin ta ce to Allah ya tashi mu lafiya ki yi alwala kafin ki kwanta. Halimatu ta tashi ta yi hanyar wani madaidaicin ɗakin fes-fes sai ƙarshe yake yi. Katifa ce da labule sai ɗan drawer a gefe. Bayin ɗakin ta shiga ta yi alwala ta yi sallah sannan ta ɗauko Kur'ani ta fara karatun mai daɗin sauraro. Sai ƙarfe 10 ta rufe Kur'ani ta hau katifarta ta kwanta ta yi addu'an kwanciya ta rufe idonta. Asuba ta gari Halima. Wace ce Halimatu Sadiya? Halimatu Sadiya Muhammad sunanta amma mutane sun fi kiranta da Sadiya. Alhaji Muhammad Hassan ɗan asalin Nijar ne. Buzu ne irin 'yan Agadas ne, yana zuwa Najeriya ne yin biznes har Allah ya haɗa shi da Hawwa'u Amina har suka yi aure ya dawo Kaduna da zama. A zaman su sun daɗe ba su samu haihuwa ba kwatsam Allah ya ba Hawwa'u ciki. Murna wurin Alhaji ba a magana. Tattalin Hawwa'u take sha kamar yarinya. Haka suke rayuwarsu har Allah ya sauke Hawwa'u lafiya ta samu santaleliyar budurwa. Ranar suna yarinya ce sunan mahaifiyar Alhaji Muhammad wato Halimatu Sadiya. Tun daga Halimatu Sadiya ko ɓatan wata Hawwa'u bata sake yi ba. Halimatu Sadiya fara ce sosai da ka ganta ka ga buzuwa. Ga gashi har gadon baya masha Allah duk abin da mace ke so zancen Halimatu duk ta samu wannan kenan. Washe gari Halimatu da asuba ta tashi ta yi sallah sannan ta ɗauko Kur'ani ta fara muraji'an hadda da ta yi jiya. Sai da rana ta fito sannan ta sallama ta tashi ta fito tsakar gida ta hau ɗakin gida. Tana gama ta koma ɗakin ta wanka ta shiga. Bayan ta fito ne ta shirya cikin doguwar riga mai adon stuff a jiki. Simple make-up ne amma ta yi kyau sosai. Tana gama ta fito. Tana fitowa ta tadda Ammi da Baba suna karyawa. Ita ma kicin ɗin ta nufa ta ɗebo abin karanta ta shiga ɗakin iyayenta. Ta ruƙusa har ƙasa. Baba ina kwana an tashi lafiya lau yar albarka cewar Baba. Halimatu ta ƙara cewa Amina ina kwana an tashi lafiya lau yar albarka kin tashi lafiya. Halimatu ta ce lafiya lau Amina Allah ya yi miki albarka ya albarkaci rayuwarki.
cewar babanta da Ammi a tare. Halimatu ta amsa da amin. Iyayena ina alfahari da ku, sun ji daɗin zancen yarsu. Halima ta tashi ta koma ɗakinta don karyawa. Bayan ta gama ta fito ta wanke kayan da suka ɓata sannan ta koma ɗakin. Ƙarfe 10 ta fito don ɗaura abinci saboda za ta je Islamiyya ƙarfe 12:30. Tana gama abincin ta sake yin wanka ta shirya zuwa Islamiyya. Uniform ɗinta ta sa farar riga sai wando navy blue, ɗan kwali fari sai hijabin ta har ƙasa sai safar hannu ta ƙafa baƙi. Tana fitowa ta shiga ta yi ma Ammi sallama sannan ta fito don sallama. Already ta san baba ya fita. Tana isa makaranta daidai lokacin da motar su Hawwa'u suka iso. Hawwa'u na hango ta fara kwala mata kira saboda tana so su shiga tare. Ya Abdulfatah ne ya ce, haba Leslie, me yasa zaki dinga kiranta ta haka? Hawwa'u ta ce, haba bro, saboda ta jira ni, ta faɗa cikin shagwaba. Halimatu na ƙarasowa wurin motar suka gaisa da Ya Abdulfatah. Ya Abdulfatah ya ce mata, kin ga ki ma ƙawarki faɗa ta daina kiran sunan mutane anyhow. Da ya magana yana kallon Hawwa'u da ta mararrace fuska kamar za ta kwali. Mata ta yi murmushi ta ce, to yayi insha Allah za ta gyara. Yau ma kuskure ta. Ya Abdulfatah ya ce, au shi kenan wato kuskure ta. yi mata ce, a'a Ya Abdulfatah. Ya ce, good, da ni zan tafi sai an tashi. Hawwa'u da Halimatu suka ce Allah ya kai mu lafiya. Ya Abdulfatah ya amsa amin. Ya sa ma motan shi ki. Tare suka shiga makaranta. Halimatu ta yi ajinta. Haka ma Hawwa'u kasancewar yau bata makara ba yasa ta fara karanta littafi kafin lokacin sallah ƙasa. Bayan idar ne aka ɗauki attendance. Sannan ɗalibai suka tafi aji, malamai kuma suka tsaya don akwai magana da za su tattauna. Mudir ne buɗe taron da addu'a. Sannan ya fara magana kamar haka, ba wani abu bane yasa na tara ku a nan ba, akan maganar musabaka da za a yi na ƙasar mu ne. Ina so a samu ɗalibai masu ƙoƙari da hazaƙa a cikin makarantar nan don muna so mu ɗauki na ɗaya, sai mu yi fatan Allah ya ba mu sa'a. Gaba ɗaya malaman suka amsa da amin. Mudir ya ce, akwai mai magana Malam Nuhu, malamin Halima.